Yo man, it's your Mr. Bades with B2K. I'm a B2K man. You don't show, I don't show. Let me test you my new latest music. Hey mana, wanda dan Sokoto nan kwana biyu nan da ya wuce. Eh mana, ana da tare dai da guys dai kuma ku shayi maganar wayan dan latsa wasu ne wallahi ba wanda aka latsa. Kawai dai ana dai tare nan dai bari ka ji ta babana. Ai mu wakan ta yi mai ya na ga ma. Ce sai an tafin din ta kenan. Kai Wane ka fita ta fasata shi. Mana. So kamar hauka, so ko hauka, Mana. so kamar hauka, so ko hauka. Na ɗau so kamar wasa, ashe shi so makaho ne, baya gani a tsarinsa, don shi so jarabta ne. Mana. Barabar saka. Ya kiran isi Mr. Bades ko kuma ku ce Galadima comedian tare da Abba B2K. Di shout out to Lidiyadi da Maiji ana yi muna ji naka ne ko cikin dare zamu kankare dabba baya ku kankare. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.